Ku danna mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi ne kaɗai zai ba ku damar samun zafafan labaranmu da zarar mun ɗora. Labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da mutuwar shugaban ƙasa Bolaji Ahmad Tinubu, wanda a yanzu hakan shugaban ƙasa Bolaji Ahmad Tinubu ba mutuwa ya yi ba, yayin da ake ta yaɗa jita-jitar mutuwarsa a ƙasar tamu ta Najeriya. Shi kuma shugaban ƙasa Bolaji Ahmad Tinubu yana can ƙasar waje ana yi mai aiki a ƙasar waje. To yanzu dai mai sauraro kai dai ka daɗa gyara zama domin jin irin cikakken rahoton da muke tafe da shi a yanzu haka. Shugaban ƙasa Bolaji Ahmad Tinubu a yanzu hakan ya taho ƙasar tamu ta Najeriya. Sai dai kafin na sa ma cikakken rahoton, ka daure da ka je ka danna mana subscribing, kana ka danna mana da alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi ne zai ba ku damar samun zafafan labaranmu da zarar mun ɗora. To a yanzu haka dai lamarin da ake ciki, shugaban ƙasa Bolaji Ahmad Tinubu ya faranta masa ransa dangane da ganin yadda talakawan Najeriya suke ta addu'a ya samu sauƙi, yana miƙa godiyarsa ga talakawan Najeriya. Wato shugaban ƙasa Bolaji Ahmad Tinubu a yanzu hakan ya samu lafiya a aikin da aka yi masa na rashin lafiyarsa. An samu nasara, ya samu sauƙi har ya tashi yana miƙo godiya ga talakawan Najeriya, wanda a yanzu hakan zai ƙara ba ka mamaki dangane da ake ta yaɗa jita-jitar cewa shugaban ƙasa Bolaji Ahmad Tinubu ya mutu. Wanda a yanzu hakan Bolaji Ahmad Tinubu ya taso yana godiya ga talakawan Najeriya a kan addu'o'in da suke yi masa, yana miƙa godiya a gare su. To mai sauraro, yanzu hakan shugaban ƙasa Bolaji Ahmad Tinubu ya dawo ƙasar tamu ta Najeriya. Cikakken rahoton da muke tafe da shi kenan a wannan tasha tamu Arewa Hausa TV. Mun gode da kasancewa da mu mai sauraro a wannan tasha tamu ta Arewa Hausa TV.